Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wannan shine shirye-shirye da muka fara na Gona ta Farming Academy. Nan shine zai zama main office ɗinmu, kuma za mu dinga ɗaura muku update insha Allahu. Nan shine main office ɗin da za mu yi, kuma za mu dinga ɗaukan muku karatuttuka. Nan wurin shine zai zama study center ga masu zuwa. Muna nuna muku ne wanda za mu nuna muku bayan mun gama. Nan kun ga abubuwan abincin kaji ne, ga raga da za mu sa na keji, ga abubuwan abincin kaji. Nan kuma da kuke gani waya ce da za mu sa a wuraren gaba ɗaya, ga ta nan. Nan pipe ne na ruwa, ga su nan. Wannan side ɗin za mu killace, mu sa dabbobi mu shuke-shuke. Wannan abin da ake sawa a saman shuka ne saboda a rufe ciyawa. Waɗannan ga seedling trays kuna kallo, ga drip irrigation. Wannan ledan da ake sawa a greenhouse ne ko kuma a nursery. Ga tayoyi da sauran abubuwa. Waɗannan shine beginning, kuma za mu yi ta ɗaura muku updates kala-kala insha Allahu. Ga sauran growing bags ɗinmu da muke raising seedlings. Bayan nan ga wannan ɗinmu planting pot nan da sauransu. Haka za mu yi ta bibiyar ku insha Allah.